gida asibiti ga kai a babban likita cikin asibiti ba. Yawon Allah da muka kawo wanda aka ce malam biyu wanda muka kawo a matsayin wankin gawa a mutu. Shawarar da ka ba su kamata ya mu gwada shi. Mu gani shi yana iya aikin ko bai iyawa. Sarkin samari magana kana da kai. Kaga yanzu sai mu sa abinci da kuma za mu ci da musulunta yanzu. Sai ya tashi kwata bisa teburin da aka wanka gawa sai mu ce ma malam biyo shi tai ga wata gawa da an kawo shi mata wanka. Sai mu ga shi amma ga rugo da gudu. To mun san cewa bai aikin sai a canza shi. Sai a canza shi an kawo. Kuma mu ga abin ya da kaga. Mai samari shawara kamar kyauta shi yasa nake son aiki tare da kai wallahi. Don haka shi ka zo ka tashi kwata. Haka nan yayi tunda ko ruwan ya riga musu da ya kwanta bai da matsala. Sai a kwanta take maka. Kai mun wannan aikin mu gwada shi mu gani. Da ya shigo saka ba matsala za mu je. Za mu gwada shi ne mu gani ba matsalan komai gwada shi ne za mu yi kawai. To shi ke ba matsala. To yayi na gode kasan mutuwa ne na gode. Mutum mu ga shi Bai da matsala bari mu ga malam biyu. Assalamu alaikum. Malam biyu. Ya gode. Sannu. Da kai na wanda an kai ni magana ko? Wallahi ni na. To yanzu abin da annan To dan kashi da kai sarkin samari ko can na riga na yi magana akan cewa ko ta gawa da aka kawo zuwa to na ce ko can kai ka gwada shi ka kai shi can ya wanke gawar ya an ka wanke gawar sai ka dawo min da shi in gani ko kuma ka dawo kai ka gwada mai wurin ka bar min shi can sai ka dawo ka gane Shin likita an dai kawo gawar. an kawo gawar tana da mutuware To bari ya shiga. a gwada ma ka tai kai kokari Yanzu na wanke. ka kai muka jira mu A sai ka bi ne bari dai ke ba sai ya bi ka ba ka san to A yanzu na wanke. muna da muna jira ka ba matsala malam sai na ji ba Allah ga hanzu bai fito. ai bari da matsala kai ko bari mu gwada shi ganin nan Walle na wanke ta. to malam biyu Amma kuma akwai sharadi. Wallahi albashin nan sai an ƙara min shi. Domin aikin ga akwai wuya gare. to kai da aka son a taimaka ma a samu ma addini malam kaka magana albashi sai kai yanzu na ka towa annabi Aikin ga akwai wuya. mai samari wani ne mutum nan ga Bari mu ja. Ina shi likita. gani Abin da sai sai an ƙara min albashi. Gawar nan ina cikin wankin ta. Wallahi sai ta taso min. Ni kuma ni sa hannu ni shaƙe ta ni isai wallahi. Wallahi na isai na aiki biyu. Ya na kashe shi. Wallahi na kashe shi. Ina cikin aikin gawa ya taso mini kuma ni sa hannu ni shaƙe shi wallahi ya ida mutuwa. Ashe bai ma mutu ba. nayi